da Sauran Rina 1 episode 6. A episode 5 mun tsaya a daidai inda Hajiya Kubura take tambayarsa meye da Mansurar. Ya ce ba ta da komai, kawai dai ra'ayi ne bani da shi a kanta, ki yi haƙuri. Hajiya Kubura ta yi bala'in, ta yi masifar, ta ce raini ne kawai ya sa ta ce masa ga yadda za a yi, ya ce baya so. Ba ta ga abin da Mansura ba ta da shi a fannin ɗiya mace ba, don ya tozarta ta ne shi ya sa ta ji kunya. Ya ce baya da ra'ayinta. Hajiya Hafsatu babbar yayarsu, ita nata son zuciyar da sauƙi, ba ta fiye shiga harkarsu ba. Ita ta tsaya kai da ƙafa ta ce tunda Bashir baya son Mansura ba dole. Ba ta gama dalilin da zai sa a ce kamar Bashir da hankalinsa da komai sai an nemo masa mata ba. Shi da yake yawo a ƙasashen duniya da ko'ina, da kansa zai nemo matar da ya dace ya aura. Akan wannan maganar ba rigimar da ba a yi ba. Ana cikin haka Bashir ya ga 'yar yayar mijin Hajiya Hafsatu, ita ce Sauda, ya ce ita yake so. Ita kanta Hajiya Hafsatu lokacin da ya ce yana son Sauda, sai da hankalinta ya tashi, ta ce Bashir, zan fi murna fiye da kowa da aurenka da Sauda, saboda na san insha Allahu ba za ka yi nadamar aurenta ba. Yarinya ce da duk namijin da ya aure ta ya more mace mai hankali. To amma da zarar su Kubura sun ji cewa 'yar dangin mijina za ka aura, za su ce shi ne dalilin da ya sa na rushe aurenka da 'yar da suke son ka aura, ita ce Mansura. Ni kuma Allah ya gani ban yi haka da wata manufa ba, sai don wacce baka so idan na sa ido Hajiya babba ba za ta yi magana ba, sai sun aura maka ita. Na san halin su Kubura, idan suka nace sai sun yi abu sai sun yi aikata. Ya ce ya babba, yaban da kika yi wa Sauda ma sai na ji ta ƙara shiga zuciyata. Ya ce don Allah ki rabu da su, ko a hanya ba za su haɗu ba tsakanin Sauda da Mansura. Ai kuwa da ɓillar wannan maganar a cikin dangi ina wuta. Ita kanta Hajiya babba, mahaifiyar su Kubura, ta sa Bashir da Hajiya Hafsa ta ƙare mata tsiya ta ce na daɗe da sanin cewa kin fi son dangin mijinki akan danginki, shi yasa kika yi kini kika ce ba sai auri Mansura ba, kika zuga shi ya ce baya son ta don ki mori dukiyar tasa ke kaɗai. Ke dai baki mori hali mai kyau ba, kina fifita kanki da buƙatarki akan 'yan uwanki. Bashir bai yi sanya akan wannan auren ba, don ba ƙaramin so yake wa Sauda ba. Ya tsaya kai da ƙafa, ya ce ita yake so. Ya kashe dukiya mai yawan gaske a kanta aka yi auren. Dukkan 'yan danginsa ba sa so, sai su Hajiya Hafsatu da ƙannansu biyu, Hajiya Na'imatu da Hajiya Maryam. Hajiya Kubura kuwa kamar ta kashe Hajiya Hafsatu don baƙin ciki. Ga Mansura tana ta kuka wai ita a duniya ba wanda take so sosai Bashir. Ya gina wannan gidan nasa na Nasarawa, aka sa amaryar a ciki. Yana matuƙar jin daɗin zama da Sauda, don duk inda ake neman mace mai hankali Sauda ta kai. Ba ta da matsala da shi, haka shi ma baya da matsala da ita. A inda matsalar take shine, su Hajiya Kubura ba sa ƙaunarta ko ɓoyewa ba su iya yi, musamman da ta shekara 5 ba ta haihu ba. Kullum suna ganin ta kamar 'yar ƙaramar yarinya. Ba yadda za a yi ka shiga gidan ka ce ba amarya ce da aka kawo a watan ba. Sauda tana da tsafta da gayu da iya abinci, komai ta haɗa. Shi yasa Alhaji Bashir bai taɓa sha'awar yi mata kishiya ba, bai taɓa kallon wata mace da sha'awar aure ba. Ba shi ma da lokacin kansa balantana lokacin mace. Sauda ta gama masa komai, duk shekara sai ya biya musu aikin hajji shi da ita da wasu daga 'yan uwansu. Iyakar abin da yake iya yi a kan rashin haihuwar matarsa bai wuce ya yi ta addu'a ba, Allah ya ba wa matarsa haihuwa. A cikin waɗannan shekarun ko sau ɗaya bai taɓa nuna mata damuwarsa ba a kan rashin haihuwarta. Abin yana ba ta mamaki sosai, sai dai idan goron da suka burake mata ya ishe ta, ta nuna masa cewa ya dace su je ga likita akan matsalar haihuwarsu. Yakan ɓata ransa ya ce mata shi ba zai yi shishshigi ga lamarin Ubangiji ba. Haihuwa Allah ne ke ba da ita ga wanda ya so a lokacin da ya so. Wanda Allah ya ga dama ya bashi 'ya'ya masu yawa, wani ya bashi kaɗan, wani ya hana shi ma gaba ɗaya. Babu wanda ya isa ya bashi, kowaye shi kuwa, domin ba a yi wa Allah dole. Don me zai je ga likita? Likitan dai zai ba su haihuwa? Duk sanda ta yi masa maganar zuwa asibiti, sai ya yi fushi da ita. Hakan ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Daga bisani da ɓacin ransa Hajiya Kubura ya dame ta, ta yanke shawarar ta sa Alhaji ya yi aure ko ya huta.
Hajiya Sauda tana bala'in son mijinta, ba ta son damuwarsa, amma tashin hankalin 'yan uwansa ya sa duk zaman gidan ya fita daga ranta. Duk da cewa tana cikin tsakiyar daula a rayuwa, ba abin da ta nema ta rasa. Alhaji Bashir ya zuba wa Yashuwa ido ya ce, baiwar Allah, kamar yadda na gaya miki sunana da sunan matata da na iyayenmu, ina son ki gaya mana ainihin labarinki, yaya aka yi kika haihu a daji ke kaɗai. Kan Yashuwa na ƙasa tana sharar ƙwalla, ta kasa magana, jaririyarta tana hannun Sauda. Yau kwananta biyu a gidan, tuni ta murmure kamar ba ita ya kawo gidan ba, a cikin galabaitaccen yanayi, kamar matacciya. A cikin kwanaki biyun nan ta murmure ta yi fes da ita, sai abin da ba a rasa ba. Hajiya Sauda ta ce, ki kwantar da hankalinki, ki gaya mana inda danginki suke, za mu kai ki gurinsu. Ta ce, bayan sunana da na gaya muku da na iyayena, ba zan iya tuna ko da sunan garinmu ba, na manta. Alhaji Bashir ya ce, ba komai, za ki zauna da mu. Ta ce, ba abin da zan ce muku sai godiya, na san kun taimake ni ne saboda Allah, tunda ba ku san ni ba, ba ku taɓa ganina ba, ba ku ji tsoron ko zan cutar da ku ba, kuka yi taimako don Allah. Hakika abin da zan ce da ku sai godiya da fatan Allah ya yi muku sakayya da jannatul firdausi. Ya ce, amin. Akwai wani suna da kike so a sa wa ɗiyarki? Ta ce, babanta yana son wani suna, Buhalla. Ya sha gaya min cewa in dai na haifi mace, haka zai sa mata. Ya ce, shi kenan, a sanya mata hakan, Allah ya raya ta, Allah ya sa mata albarka. Ta ce, amin. Zaman Hajiya Sauda da Yashuwa gwanin ban sha'awa, kasancewar su duka masu sauƙin kai da haƙuri. Kullum Buhaila na gun Sauda, tana bala'in son yarinyar, lamarin har kunya yake ba Yashuwa. Hidimar ta yi yawa, ta samu hutu da kyakkyawar kulawa. Nan da nan jikinta ya dawo, ta fara ƙiba, sai dai tunanin gida da ke damunta. Lokaci guda ta ji bata sha'awar komawa garinsu, waɗanda suka yi wa al'adar su riƙon tsauri suke azabtar da kansu saboda al'ada. Hakika Yashuwa tana matuƙar son mijinta, kuma tana son zaman su tare, saboda yana son ta, yana tausayinta, yana kula da ita. Sai dai al'adarsa ke nisanta su da mazajensu. Komai son da namiji ke wa matarsa ba zai taɓa kulawa ba, don a al'adance bai dace ba, bisa la'akari da addini, domin ilimi bai ratsa su ba. Al'ada ita suke fifitawa fiye da komai. Wannan ya sa Yashuwa take matuƙar sha'awar rayuwar Hajiya Sauda da mijinta Alhaji Bashir. Suna zaune lafiya, ba su da ɗa ba jika, amma koyaushe gidansu cike da mutane 'yan neman taimako. Ba ta taɓa ganin an wulaƙanta wani ba. Ranar da Yashuwa ta yi sati 3 a gidan, suna zaune ita da Sauda da tsakar rana a falo, tana biya mata karatu Alƙur'ani. Yashuwa baƙa ce siddiq, amma fa akwai kyandiri, akwai gashi irin nasu na fulanin daji, irin matan nan ne da a turanci ake cewa black beauty. Komai ya ji a jikinta, a cike take fam, abin sha'awa ga ɗiya mace ma, ballantana namiji. Duk ba wannan ne ya fi jan hankali a tare da ita ba, sai zaƙin muryarta. Mace ce wacce Allah ya yi wa baiwar zaƙin murya. Idan tana magana, ita kanta Sauda ba ta son ta daina, ko a baya da take garinsu, ballantana yanzu da ta zo tsakiyar jin daɗi. Komai a wadace. A cikin waɗannan kwanakin har ta fara haske da ƙiba. Dama ga ta da sabuwar haihuwa, sai jikinta ya zama mai kyau, gwanin ban sha'awa. Ba abin da Sauda ke so irin ta gyara wa Yashuwa gashi. Idan ta ga ya kwanta a gadon bayanta, sai ta ji kamar ta lashe don kyau da burgewa. Sallamar su Hajiya Kubura ya sa gaban Hajiya Sauda ya faɗi. Duk abin da zai kawo su gidan, ta san ba alheri ba ne, don ba sa ƙaunarta, ba za su taɓa ƙaunarta ba. Sun zame mata annoba. Ita da Hajiya Safiya ne da babbar 'yar Hajiya Kubura, wato Umma. Ta ba su babban falo, ya kamar abin kirki. Suka zauna aka gaisa. Ta so Yashuwa ta kawo musu abinci da lemo da abubuwan motsa baki. Buhaila tana kwance a kan kujera tana bacci, sai ta farka ta kama kuka. Hajiya Sauda ta ɗauko ta, ta ba wa Yashuwa ita, ta ce, ba ta nono ta sha. Ta jima tana baccin nan, ta ce, to bari in ba ta ruwa ta sha. Ta amshi jaririyar ta shige da ita ɗakin da take kwana. Ta zauna tana ba ta ruwa da nono. A falo Kubura ta gallawa Sauda harara. Ta ce, wato ke ga isasshiya, kin ga gurin zama, kin miƙe kafa har da ɗauko wata ki kawo gidan nan ko?